A halin yanzu ana zargin sarkin Dubai da kashe ƴarsa ko in ce ƴaƴan shi mata har guda biyu. Idan ba ku manta ba da na gaya muku sarkin Dubai yana da ƴaƴa da yawa amma a cikin su akwai ƴan gaban goshi irin su Sheikh Hamdan da kuma Sheikh Mahara. Idan ba ku manta ba kuma na gaya muku akwai wasu ƴaƴansa mata guda biyu waɗanda suka so su gudu daga masarautar ma saboda wariyar launin fatar da ake musu a gidan yayi yawa. Kowa da ya san sarkin Dubai sarki ne mai power, bacin shine sarki, vice president, prime minister sannan kuma minister of defense na Dubai baki daya. Kun ga karfi iya power kenan. Wannan ce Sheikh Hamza wanda tun bayan ta yunkun za ta bar gidan masarautar nan aka neme ta aka rasa har yanzu ba ƙara jin duriyar ta ba. No tanta ne bashin ta taso ta ga babanta yana nuna mata wariyar launin fata ya ga hankalin shi ya koma kan Baturiya ya saki mahaifiyarsu. Nan fa ta kokarin ta mata bar gidan tana ganin kamar ba dauke ta da muhimmanci ba. Wannan kuma yana ce ɗaya ta sami suna Queen Latifa. Ita ma har yanzu ba ƙara jin duriyar ta ba wanda ake zargin kamar ya kulle su amari ne a cikin gidan ko kuma karsi Allahu a'lam. Ita kuma sai da ta video da date ta komai da gashi na a cikin video take cewa ta bar gidan idan Allah ya yi ta tafi lafiya to idan kuma Allah ya bar tabbato ga ta dai ita daidai bara ku ji kaɗan da kunnan ku. Hello, my name is Latifa Al Maktoum. I was born on December 5, 1985. My mom is Huriya Ahmed Lamara. She's from Algeria. My father is the Prime Minister of UAE and the ruler of Dubai, Mohammed bin Rashid Said Al Maktoum. He has 3 daughters called Latifa. I'm the middle one. But I'm 99% positive it will work. And if it doesn't, then this video can help me because all my father cares about is his reputation. He will kill people to protect his own reputation. He only cares about himself and his ego. A takaice dai har yanzu ba ƙara jin duriyarsu ba. Wasu na zargin baban ya kulle su ne a cikin prison a cikin gidan shi babu wanda ya sani mutuwa kashe su ya kome Allahu alam. To Allah ya bayyana gaskiya, Allah ya samu dace.